musamman jihar sunana da Dr. Ismail A. Ciro, ɗaya daga cikin daraktoci na masana'antar gani kuma ɗaya daga cikin jami'an masana'antar gani, sannan ɗaya daga cikin mawaƙan Lawan Kolo Gaidam. Ina al'umma Yobe, ku fito kwanku da kwarwata, ku yi katin zaɓe, ku yi katin zaɓe, ku yi katin zaɓe. Wannan tafiyar ta matasa ce, mata da maza, kowa da kowa ya fito ya katin zaɓe ya rike shi a hannunsa, saboda katin ka shine yancin ka. Ranar zaɓe ku fito ku dangwala Lawan Kolo Gaidam a jam'iyyar APC. Ina ƙara gargaɗa mu, ina ƙara sanar da mu cewa katinmu shine yancin. Ka yi katin zaɓe, yi katin zaɓe, yi katin zaɓe. Lawan Kolo Gaidam shine zaɓin mu a yau. Muna kira Ubangiji Allah ya ba mu sa'a da nasara baki daya. Wannan sako ne daga ƙungiyar Tinubu Kashin Dodar Kanut Media Sports karkashin jagorancin Hajiya Bibu Haruna. Muna godiya kuma muna ƙara jan hankalinku da a fito a yi zaɓe a dangwala wa Lawan Kolo Gaidam. Lawan Kolo Gaidam. Woman leader gaishuwa kun ji jagoran nan.